labbaikum kwankwaso, labbaikum kwankwasa labbaikum, kwankwasa labbaikum kwankwasa jagora mu zamu bi. labbaikum Baya karya baya sai mu labbaikum baya raba kan al'ummar gari. labbaikum Wance amana ta iyayensa labbaikum sannan oga bai kaskanta. labbaikum Ya rike Allah kuma ya san da shi, zai wahala ka ku kayar da shi. labbaikum Kaya amana mu ma za mu, labbaikum kaya zumunci mu ma za mu. labbaikum Ba mu hawa motar yan sausai, labbaikum su yarda da Allah da ya yi su. labbaikum Sannan ba su zo da na hannunsu ba. labbaikum Dan Musa sannu kafin rabbana, Allah ne gatanka a ko'ina. labbaikum Ba wani mai yi in ba rabu ba. labbaikum In kwanci amana da akwai lokaci, labbaikum abincin da suke ci mu ma za mu ci. Sai mun shiga wannan jam'iyyar ku. labbaikum Jama'ar Kirbe suna kan gaba, tafiyar kwankwaso ba za su je ta ba. labbaikum Barista ya take kan yan uba. labbaikum Barista Muhammadu Uzair Zami, Kirbe ba mace amanar ku. labbaikum Jama'ar Osgana da kuma ci gaba. Mun rike kwankwasa ba za mu rike gaibu ba, don yanke zumunci da zumuntar mu. labbaikum Har abada ba zai kuma faɗi ba. labbaikum Gaida uban Aisha mai lokaci, Masalamatu mai sa makiya firgici. Kaka da dubu sun gaza kaiwa gaci. Kayo haƙuri wannan halin ka ne, an ci amana mun gansa a bayyane. Sun ja maciya za su ci kuma namu, tawaga ta masoya duka an jingi. Ka cire mana jar hula malam ka je, mun san kasaraicin ciki har ma waje. Kun san mijinin karya zai rugu. Allah sarki shak malam kwankwaso, darajar da ka ɗauka ce wai ba su so. Gillon sanarai ya fita don ta faso, wai son wasu bi za su ci babban kaso. Mun gode Allah ga mu da kwankwaso, tijjani na gandu ni din naka ne, mai hidima a cikin tsarin naka ne. Allah wadaran tsari na kudi